wannan irin ta hawa da Allah tana ni dan Allah saboda Allah kin zame mun karfan kafa an ta abu da yake nan kina so wannan ta abu da yake to tun saba nake wanke nan tun saba nake wanke nan soyayya ce dai ba za a yi ba soyayya ce dai ba za a yi in dai soyayya ne tun da zuba ka gama ba har yanzu bayan sori nake in fita unguwa girki ma nake yi. Haba da Allah wannan irin bala'i ne kin sani wanke nan na ce miki ba zan yi bane shi ba abin matsalan yi wannan irin wannan kenan ita soyayya ne wallahi kawai dan ina son ki ne sai ki ta sani ina miki aiki da azan nan ga girki kin daura baki je kin duba ba tun sawa ban karya ba. Kai ya dace da kai aikin kai ya dace da kai shi yasa na saka ka iye gyaran gado na can ma ai yana jiran ka amma kana nan ko ga biyo wanken nan ba kai ba gyaran gado na ce kai wanke fita anguwa na ce ba zan yi bane na ce ba zan yi bane saboda Allah ke bude wa murya ka daina bude min murya ni wallahi ni irin abin nan ne ni ba na so kina mun amma ya zan yi ai na ji labarin ma an gaya min soyayya kake yi soyayya kake yi to wani munafikin ne faɗa miki haka zaka ce bude min ido ma kake yi wani munafikin ya faɗa min zaka ce Allah ba ki inda dai dan Allah ya taimaka da abin da girkin samun kariya kin sabance komai baya sai au kai zaka sani ke ba Allah ba ki no irin jaraba ne sai da aka ce ga wannan dai iyayena suka ce duk ga matan nan a gari ai auren zumunci amma na zo na aure wannan jarababbiya ba abin da zai sani banda wato yau ko a gida ruwa ma bana iya ɗibowa sai dai in biya kuɗi a ɗibo a sa ni wanke wanke ta ga dama da bana abinci wannan irin ta hawa da Allah tana ni dan Allah saboda Allah kin zame mun karfan kafa an ta abu da yake nan kina so wannan ta abu da yake to tun saba nake wanke nan tun saba nake wanke soyayya nan ce dai ba za a yi ba soyayya ce dai ba za a yi in dai soyayya ce ba za a yi ta ba soyayya ba to aiki kuma kai kaman aiki na ce yaran gado na jiran ka Allah ya kawo munafikai Allah ya kawo munafikai kai sai kuma ba na ce a cikin ba a gaban nawa kake cewa Debi a gaban nawa lalle ma amma lalle haka kake zazzaga min ƙarya a waje gashi nan kana zaune ana sa ka wanke wanke ke baby saboda Allah ba na Debi a gaba na kake ce ke daman gidanka baka fi ƙarfin gidanka ba duk ƙaryan da kake yi min a waje nan baby ai zan zuna riga na cikin gidan zuwa amma kuma to munafikai ai haka kuke ku ba wani haka Yau ga ranar ƙarya na ta ranar ƙarya to ƙarya fure take baka sai ma da majalisa sai ka zo ni kai ka gama min aiki ai ka ga dai gashi nan yanzu dai a ce maka ji a duba abinci tunda ai ban karya mana abinci to ban ma ya ma zube ban ma dauka ba ya zube abinci kake sa in je in duba ka tashi ka fita to kai ka ga gashi nan shikenan me ƙarya ba da raba ba dan Allah bai yi wannan duki dan Allah an ce mun za a mun auren yanci ne ce ba na to ai na gama wanke ko sai a ban abincin wani shigo da su daki babban zamana